jama'u Allah ya kiyaye Allah ya kare yana cewa in ya kawo ala ummati isnai alquran wallaban annabi ce ina jiwa mutane na tsoron abubuwa guda biyu alqur'ani da kuma nono amma alqur'ani bai tabi ko zai bai tabi ko shawat a shi alqur'ani zai zama ya narke a cikin zuciyar wasu mutane suna karanta shi amma suna kusa zuciyarsu ba sa aiki da mun alqur'ani yake fara da dukkan salat ga karatun Qur'ani amma suna barin sallah amma Qur'ani bai ta'allama wani munafiku shi Qur'ani nan ba munafiki ma yana neman sanin sai shi ya kware a cikin sa dan me bai jadi nuna bil mu'minin dan ya gayayya da masu imani a lamarin wannan Qur'ani waso bai kauna kayya da sanu za su bada cikin asara malaka ne ce sharran za su bada mafi sharrin azaba a ibnu sa'ada yana cewa ba sau bai kauna kusuran da sanu za su bada cikin asara ko kuma a warin fi jahannama min kaihin shi gayya wato wani kwari ne a jahannama da su kaman miki imam da su kaman miki da za su bada cikin sa fada abi da amin za su zo da muti in makala lau anna sakaratun zirata asharat awaqid yace da za a samu wani katon dutse wanda nauyinsa ya kai nauyin wuyar raƙumi guda 10 min shahidi jahannama a jefa shi a wutar jahannama ma balagat qaru ha tafsina kariba sai an shekara 50 bai kai ƙarshen wutar jahannama Allahu sanatu wata mushamati suna bin shawar zuciyarsu ba so bai kauna kayyam da sanu za su haɗu da asara a rayuwarsu da makomansu a lahira in ji Allah subhanahu wa ta'ala illa man taba wa amana wa amila salihan sai dai wanda ya tuba ya imani ya aiki kwarai ko da yake yukurun jannata wadanda za a shigar da su aljanna wala zulmun shay'a ba za a zalunce su komai ba ki Allah ba zai zalunce su komai ba جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده ماتيا لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما وعدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده ماتيا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم فيها بكرة وعشيا تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا يقول تبارك وتعالى جنات التي يدخلون التائبون الجنة ما ستوبا ذات شقيتا ولن تسقيتوها من ذنوبهم daga zanubansu هي جنة عدن ita ce aljanna zama ai iqamatu ita ce aljanna ta zama allati wa'ada ar-rahman ibadahu bil ghaibi wanda ubangiji mai rama yayi mabayinsa alƙawari wato a dan gaba a ibadahu bil ghaibi wanda suka yi imani da ubangiji sune yayi masa alƙawarin wannan aljanna ne kiya min ghaibi wato ita akwai take allazi yu'minu bihi wanda suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala ghaibi ne alqur'ani kiyama gaibu ne annabi sallallahu alaihi wasallam gaibu ne duka ne sirati gaibu ne inna kana wa'du matiya wannan alƙawari lalle yana tabe babu makawa zai zo Allah zai saka mu kowa da aikin sa a ranar tashin kiyama Allah subhanahu wa ta'ala ba za ka ji asashiyar magana ba cikin aljanna ba a yin baza cikin ta ita aljanna ba baza cikin ta Allah subhanahu wa ta'ala illa salaman sai dai aminci istisna wannan kadai kenan wato la yasma qudi bi alaka wala tasima ba ka jin gasashiyar magana na maza wala tasima ko kuma ba a yin zunubi a cikin aljanna illa qila salama sai dai assalamu alaikum wala mun go ya ku da mashiya ana kawo ma yan aljanna abincin su safiya da marice a gidan aljanna
annabi yana cewa a wani zumratul talibin jannati surahun ala suratul qamar laylatul badr la yafsibuna fiha ولا تمكنون فيها ولا تكونون آنيتهم وأوساطهم ذهب وفضة ومدراهم الألفة وريشهم المسك ولكل واحد منهم زوجان ينام ساقيها من ورائها من الحسن اختلاف بينهم ولا تباغض قلوبهم على قلب رجل واحد يسبحون الله بكرة وعشيا في صحيحين. Bukari da Muslim duk sun fitar da wannan hadisi. Annabi ya ce mutanen da za su fara shiga aljanna ranar kiyama fuskar su tana haske kamar hasken wata ɗan daren 15. Sannan in an shiga aljanna ba a tobar da biyu, ba a yin kakin majina a tobar, ba a yin bayan gida aljanna. Sannan kwanan da suke shan ruwa ko suke cin abinci na zinare ne, kufin da suke tashi kai na zinare ne da azurfa, wato wurin da suke wanka balban wankansu abun wankansu idan na gidajen masu kudin nan shi ma na zinare ne. Su bakin aljanna idan sun ci sun koshi almuski ne yake tashi. Kowane ɗayan su yana da mata guda biyu, daga rigarta da tufafin da ta sa kala 70 kana ganin naman jikinta da ɓargon jikinta bayan tufafin da ta sa saboda kyau. Kamar a sa ruwa a kwalba idan wani abu ya fara ko ta za ka gaishe. Haka ta sa kaya kala 70 amma kana ganin ɓargon jikinta saboda kyau. Yaktila ba bai lahu ba sabani tsakanin miji da matar aljanna wala ta ba ku ba kiyayya tsakanin su wani kuma ala qalbi rajulin wahid zuciyar su akan kaman zuciyar mutum ɗaya ne. Sabbihuna Allah bukratan wa ashiya suna ma Allah tasbihi sadiya da maraice su yan aljanna kenan. Su shahidai suna bakin tafkin alkausara biwadin janna ko ban aljanna bi kuma kadara a wata kuma wani canji wanda yake kore ya kunta alaihi rizqun arziki abincinsu yana fita minan jannati daga cikin aljanna ko da washiya safiya da barece kamar yadda Allah ce wala mun fiha bukratan washiya suna da arziki wato abincin da suke ci su yan aljanna cikin aljanna wato safiya da barece ne Allah ya aje irin wannan abincin da zai ba su subhanahu wa ta'ala. Wala mun fiha bukratan washiya yana cewa ‘yan aljanna biya sa a tare da bukartun washi ne suna da sa'o'i guda biyu safiya da malaci a cikin aljanna sun malailun wala na harin wa inna ma huwa umulur wato babu ba dare ba rana a aljanna sai dai akwai haske da ƙyalƙyali yadda suke gane dare yayi su ‘yan aljanna idan suna cikin aljanna shi ne sai su ga ƙofofin aljanna ya rufe. Yadda suke gane rana ta yi sai su ga ƙofofin aljanna sun buɗe. Haka suke gane a dare ya yi ko kuma rana ta yi. Ma min gadotin min gadowatin janna wa kulle jannatin gadawat. Babu wani safiya a cikin gidan aljanna dukkan da dai safiya ne. Illa annahu yunzu ila waliyillahi fiha zawjatun min hurin adanahunna allati khuliqat min zafaran. Sai dai kowane ɗaya daga cikin waliyan Allah zai kusa da matarsa ta hurul ini mafi ƙarancin kyau daga cikinta ita ce wanda aka halice ta da zafaran. Tilkal jannati allati nusu bi ibadina ma kana taqiya. Wannan sune aljannar mu da muka bada ita gado ga bayan mu wanda suka zama masu jin tsoron Allah in ji Allah. Kada ba za a mu'minun hakika mu'mini sun samu farko alladina hum fi salatin khashi'un sune wanda suke jin tsoron Allah a cikin sallolinsu. Har in zuwa fadar su ulaika hum warisun waɗanda su ne za su yi gadon gidajen aljanna alladina da su ne da su fiye kalilu za su gaji aljannan firdausi in sun shiga ba fita har abada in ji Allah subhanahu wa ta'ala. وما نتذكر إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واستمع لعبادته هل تعلم له سميا وما تنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا والسماوات والأرض وما بينهما فاعبده واستمع لعبادته هل تعلم له سميا. Imam Ahmad yana faɗa
yace Abu Ala ya zartar da shi daga Wakiyu sun faɗa a Amr ibn Zarr ya zartar da su daga Abi Sa'id al-Khudri daga Ibn Jubayr daga Ibn Abbas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Ibrahim ma yamnu an tazurana akthar mimma tazurana me yana kike ka kawo mana ziyara yadda kake kawo mana ziyara fa nazala sai wani aya ta sauka وما ننزل إلا بأمر ربك وما نتنزل إلا بأمر ربك mu ba ma sauka sai da umarnin Allah idan Allah ya ce mu zo mu kawo maka sako sai mu kawo maka an ji an samu jinkirin wahayi wajen kwana 15 to shine da yazo annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa haka sai Allah ya sauka ma ta nazo illa bi amri rabbik ba ma sauka sai da umarnin ubangijinka a labisan jibril an Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasra ashara layla ويقولون أقبل فلما جاء قال يا جبريل يا جبرائيل لقد رست علي حتى ظن المشركون كل ظن كاي جنكري har kwana 15 baka ziyarce ni ba har mushrikai suna faɗan abin da suke faɗa sai ce wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik ba ma sauka sai da umarnin ubangijinka ya rasulullahi Allah ne ya wani umarnin mu zauna kar mu zo a wani hadisi ya ce faɗa a jibril a nuzuli ala nabi sallallahu alaihi wasallam 40 yawa ya yi jinkiri bai zo kuma zala ba kwana 40 sun wanda zai sai ranar ya zo wa qala lahu nabi sallallahu alaihi wasallam ma nazalta hatta ashtaqaitu ilayka baka sauka ba gare ni asiri ne bai ke gare ka dole wa qala lahu nabi ma ana kuntu ilayka ashwaqu ai ni ne wani bai ke a gare ka fiye da kai walakin ni wa abu sai dai ni abun umarta ne sai an wani umarni nake zuwa fa Allahu ilayhi ila jibril Allah ya waye ga jibril wa ma tatanzalu illa bi amri rabbik ai ba ma sauka sai da umarnin ubangijinka ya rasulullahi Allah ya gaya masa haka da ruwa bai da jina ma filbana a abin da ke gaba gare mu da abin da ke baya gare mu duka da Allah ne lamarin duniya kenan da lahira a salamin majalisa فإنه ينزل الملك إلى الأرض لم ينزل إليها قط الله صلى الله عليه وسلم يقول ما صحابي سجارة مزوني أيوم ملائكة زي زوجة بيتبع سكابة يبغى كريش له ما بين أيدينا وما خلفنا abin da ke gaba gare mu da lamarin duniya ko lamarin addini yana na Allah ne da abin da ke baya gare mu Allah ya saukar masa da wannan kamar da makaranta sai aka zo kamar da wabu hawa laili na saja ma wanda kan ko makala Allah na rantsuwa da hasi yana rantsuwa da dare lokacin da ya cika da duhunsa cewa ma wanda aka rabu da makalla ubangijin ka bai ki ka ba ko bai maka ada ko yayi kwana da kai ba ya rasulullahi wa ma kana rabbuka nasiya ubangijin ka bai kasance mai mantuwa ba shine ya rabu samawati wal ardi bainahuma ubangijin sammai da kasai da abin da ke tsakanin sammai da kasai kayi uzali ko mu da firu shine mahaliccin su shine mai tsara al'amura wal hakimu bihi shine mai hukunci cikin su da tasarrufi shine mai tasarrufi alladhi la mu'aqiba li hukmi wannan ba a bincike shari'a idan yayi dan haka dai ana kiran bayi ko abubu ko da Allah shi kadai wasu da ibadati kadai ku yi hakuri gurin bauta masa har ta alamu da musamiya ko kun taba jin wani mutum da ake kiransa Allah yana amsawa ba wani mai suna irin da Allah na'am ويقول الإنسان أإذا ما مت سوف أخرج حيا أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا ويقول الإنسان وإذا ما مت لسوف أخرج حيا ولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل فإذا هو أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا يقول مكبرا تعالى عن الإنسان أنه يتعجب أنا نباب الأوان أن أدب ينا ماماكي ويستبقى بإعادته بعد موته ينا wato nisantar da cewa Allah zai tayar da shi bayan ya mutu na ga Allah ya jawo in ta da fa'adun kaulahu idan suna mamaki ya Rasulullahi da abin da ka gaya musu ka fara yin mamakin maganganun da suke gaya maka me suke faɗa ne ai za kunna turaban ayyana da fi kalkin jadid yanzu idan mun mutu mun zamo ƙasa Allah ne bai da Musa man halitta wadda na masalan wani suke kalba alamun yiri idza ruhir ramin
suna buga ma Allah misali sun manta da farkon halittarsu suna cewa yanzu Allah zai iya raya wannan kashi wanda asi dan waye ya dauko a kola yana murna shi yana ta gargacewa wani da zai kulli yubi annabi a jawo marra a kai musu ubangijin da ya ci kashin tun farko shi ne zai bai da shi sabon kashi nan gaba abu an yi na da kalmin awwal wal mufilin sun kalmin da ne suna ganin za su iya gajiyar da mu ne da halittar farko bal a'a ko su dan da fiye kusan suna cikin wani kokonto min kalkin dare daga mai da sun sabon halitta da gaba barka da halittu da kacan nune ba wala ta zakaru ai ka su manta dai ai mun san halittar su da farko ya kamata su wata tuna mun da kai gaya musu wallahi ya zo kalka sun mai ido shine ya kirkiri farkon halittar su sannan zai mai da su sabon halitta nan gaba ko a wannan alai wannan abu ne mai sauki a gun Allah ka sai ko wannan mai idina da zan ga wane ne zai mai da ku sabon halitta ko ne zai fada da ku abu da barka kaga ya musu ubangijin da ya ce ku dun farko shine zai mai da ku sabon halitta nan gaba ya ayyuhan nas in kuntum fi raybin min al-basi ya mutanen duniya in kun ga gaske kuna kokonto cewa in an mutu za a tashi fa inna kalagana ku turabi kar ku manta mu ne muka ci baban ku daga ƙasa kama madana a wal kalbin nu'id wa da kalaina innahu la fa'il kamar da muka ce ku farkon halitta haka ne dai nu'id ko za mu mai da ku sabon halitta wa da kalaina wannan alƙawari ne a wajen kun ji Allah inna kunna fa'ilin mu mun kasance masu aikata haka wannan zai ba ya riga ma ya faru ko mutum ya zo ko bai so ba idan ya mutu zai tashi in ko baya san in ya mutu ya tashi sai malaika ya zo kare ya je mutu amma idan ya yadda malaika ya karɓi ransa ya cire ya tafi da shi wurin Allah to magana ta riga ta kare lalle za a tashe shi lalle babu makawa za a tashe shi gobe kiyama awwal ladhi yabdu al-kalka summa ya'idu huwa wa alayhi shine kirkir babban halitta shine da mai da shi nan gaba kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa kasabani ibnu adam wa lam yakul lahu an yukatibani wa azani ibnu adam wa lam yakul lahu an yudini a dan adam ya kaje ta ne bai kamata ya kaje ta ba ya dan adam ya zage ni bai kamata ya zage ni ba amma karyata wanda yayi mun da yace lam yudini kama bada'ani Allah bane a bai da ni sabon halitta ba kamar yadda halice ni a walaysa awwalul kalbi bi awalin alayhi min aqil yanzu farkon halitta ba ta zama ita ce mafi wahala ba ko Allah sai kuma bayan an yi halitta ta wuta mai da ita sabon halitta shine mafi wahala yanzu bature ya kirkira halittar mota shine mafi wahala ko mota ta yi karo ta lalace a kawo su a fada caccansa a wadda dai cutar wadda dan adam yayi ma Allah na zabi cewa inna li waladan yace ai Allah na da da al-ahadu as-samad wanda yake makadaici abin da bai ibada Allah ne lam yalid wa lam yulad wanda bai haihu ba ya shi wani duk da wani bai da tsara duk duniya ko rabbi kana da shi da na shirin nan mu a washe ne Allah ce na rande da ubangijin ka ya rasulullahi lalle da tashe su gobe kiyama har ma da shedanin da suke zuga su suna ganin kiyama ba za ta tsaya ba su ba na da nan mu da na musiya sannan za mu tara su a gefen wutar jahannama ga sunan abubuwa ne wanda zai kullum mutum jasiya kullum mutum ne ila gidaje ko ta al'umma tana gurbana gurin Allah ko ta al'umma za a kira ta zuwa littafin da annabinta ta tashi a mata isabi su wala sai annabin kulli shay a sannan bin kulli shayatin za mu bambance mu ware tsakanin kowace al'umma da kowace jama'a ayyukan ashadu wa rama da fitiya wane ne suka tsananin kafirci da tsananin girman kai a sabatar a bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala daga nan Allah ya musu azaba da zai musu a gobe kiyama inda Allah subhanahu wa ta'ala yana ta idza adraku fiha jami'an qalat qulihum rabbana haula'i yadulluna wa atihim adaban min nar a lokacin da Allah ya tara mutanen farko da na ƙarshe a wutar jahannama a lokacin da suna cewa haula'i alladhina yadullu haula'i waɗannan su ne adalluna suka wutar da mu a duniya wa atihim adaban min nar Allah ka zo musu da azaba dinki wa dinki na wuta Allah ya jira da kullum dai kowa na ninka masa sa sunan jil sun mala nanu alam bil ladhi hu awliya ya suniya Allah ce mu ne masana da wanda suka dace a yi musu azabar da ta dace dan haka ba sai ba Allah shawara ba shine masanin komai ala da kullum dai walakin da ta rabu kowa na ninka masa azaba sai dai ku ne ba ku sani ba ji Allah to mun so mu bana amma bai ba na cikin wannan abu dan kana daga mutane وإن ينظروا إلا
لنادينهم والشياطين ثم لنادينهم حول جهنم جثيا وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا ونجزي الذين اتقوا ونجزي الظالمين فيها جثيا. الله سبحانه وتعالى yana ba mu labarin wa in minkum illa waliduha kana ala rabbika hatiman maqdiya. Babu wani daga cikin ku wa in minkum illa waliduha, babu wani daga cikin ku bace mun gangara da shi ya fita wutar jahannama sannan ya shiga aljanna. Sai an sa sirati an tsallaka ƙasa wuta ne, sannan kuma saman kuma da za ka wuce nan da za ka tafi aljanna. An hadar mu'minin min zalika al-wurd huwa hadruhuma fi dunya. Wato rabon mu'mini a cikin wannan gangarawa da zai shine sabon jiki da zai samu. A wajen da duniya in an dauke wuta yana cikin ɗaki jikinsu zai zuba ya zuba, babu kuma zama kisrani wannan da zai sha kenan. وقد قدمنا في ترجمة هذا الكتاب المبارك أن من أنواع البيان التي تضمها الاستدلال. أي برقة من قباتر أو أن الإسلام في البرقة إذا ذكر نوع البيان كما كتاروش أبو المنوى على أحد المعاني أو ساتين معاني الداخلة وأن يتكلم عن الآيات بكونه هو الغالب، وأن يتكلم عن الآية وأن يتكلم في القرآن أسلوب القرآن يمكن بيانه. Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana in minkum illa waliduha, babu ɗaya daga cikin ku ba sai ya fito ta jahannama zai shiga aljanna. Ya ga kuma kuma wal qiyamatu fa arju manna wa bi sanadil mawt. Shedan Fir'auna zai shiga gaba ga mutanen sai gangara da su ta jahannama jalla wa bi sanadil mawt. Sai da wannan gangarawa da Fir'auna zai yi da mutanen sai jahannama. لو كان هؤلاء آلة ما وردوها وكل فيها خالدون. da annabi Isa da annabi Uzairu alloli ne ake bauta ma, to ba su ma za su gangara wutar jahannama kamar yadda waɗannan kafirai za su gangara, saboda la su da sisa ko ƙarar wutar jahannama da domin ta ba za su ji ba. Wa kullum fiha khalidun, wanda ya shiga bada cikin wuta zai tabbata har abada, haka aljanna ma wanda ya shiga zai tabbata har abada. Allah ya kiyaye. Wanda su kuma musulmi ne na jahannama wadda za mu kora musulmai mutanen banza masu kai fatirai zuwa wajen jahannama ko ka korawa in ji Allah. In kuma mata mutum min dunin layi an gudanar an tulawa da su lalle ku da mun kuke kuta kuma da bayan Allah har mu jahannama wajen jahannama ta ishe ku an tulawa da su za a gangara da ku cikin da in ji Allah. Wannan ma wadda ba mana yana maganar annabi shaibu kenan. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana yana cewa innal ladina sabaqannahum minal husna, lalle wadanda Allah ya gabatar musu da aljanna sune annabawa, ulaika anhabu qad, wadannan ababan ne santarwa ne daga shiga jahannama, la yasma'una hasisa ko qaran jahannama ba za su ji ba, ko hum kayan da za su dawowa yi wacce har mu a cikin dukkan abin da zuciyarsu take sha'awa take so. Wadannan annabawa Allah ya tattala ya ajiye musu a gidajen aljanna. Wai minkum illa waliduha, babu wanda daga cikin rubaje sai ya gangara ta wuta sannan ya shiga aljanna, kana ala rabbika hatiman maqdiya. Wannan ya zama dole ubangijin ka ya rubuta haka, saboda na jin dalilin shaka za mu tsere da mutanen da suke tsoron Allah su shiga aljanna, razaq zalimin biya jisiya. Za mu bar azzalimai suna kufane da gwiwoyinsu akan wannan sirati sun fada cikin wutar jahannama. Allah ya tsare mu, Allah ya saba mu. An yi mu ila wa da kana ratun ka to magadiya. Subhanahu wa ta'ala yana gaya mana halin da za a shiga da filin kiyama, da yadda mu'minai za su kasance da yadda kafirai za su kasance a filin kiyama. Duka Allah ya mana bayani. Ulaika anhamu adun, waɗannan ababen da sattarwa da kamar da muka faɗa. Rabbi kana da ubangiji ka ya Rasulullah, da shi da mu tashe su, wasu yaƙi da shi da suka fitar da su sun mana hadirin da mu haule da annabi wasiya. Za mu gangara da su mutan jahannama suna kurfane, Allah ne ba su a cikin ta. Har zuwa faɗin sauran mu illa wani da hadina a sunan tilin da ta kawo zalimin fiya da siya. Za mu bar waɗannan azalimai a kafirai fasikai fadirai suna kurfane a
cikin wannan wuta na jira na malayin mutu da ahadin min al-muslimin salatu min waladin tamassahu nar illa tahillatul aqsa annabi da duk wanda ƴaƴansa guda uku suka mutu lalle Allah ya masa alƙawarin shiga aljanna wata ba za ta shafe shi ba sai dai kuma rantsuwa na Allah in Allah ya riga ya tabbatar da wanda ya laifi aiki iri kaza dan wuta ne to wannan kuma Allah ya sauka in ya irin aikin da man mata lahu salasatu lam tamassal nar illa tahillatul aqsami wanda ya yasa guda uku suka mutu guda ba za ta kona shi ba lahira sai dai kuma wato rantsuwar da Allah ya yi cewa idan mai laifi iri kaza ya zai shiga wuta la yamutanna al-muslimu salasatan min al-waladi wa tamassaku nar illa tahillatul aqsami duk dai abin da hadisi yake faɗa kenan in Allah ya azurta ka da yara guda uku suka mutu to lalle sun zama sutura kenan daga barin shiga wuta man qara alfu ayatin fi sabilillahi kutiba yawmal qiyamati ma annabiyina wa siddiqina shuhada'i wa salihin wanda ya karanta aya ko ya karanta dan Allah a zuciyarsa da ikhlasi da komai a zuciyarsa annabi sallallahu alaihi wasallam yace za a tashi shi ranar tashin kiyama tare da annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai wa hasuna ulaika rafiqa wannan abu da ta yi kyawun jalla insha Allah idan Allah ya so abin da zai fara su kenan inna salata alayya wa siyam wa zikru mudha'afu ala an-nabiyyi fi sabilillah musawa da ta dai annabi ya ce idan mutum ya mun salati da wanda ya azumi da wanda ya zikiri ana dannin kanadansa har so 700 kana ala rabbika hataman mamadiya ya kasance dole abinda wani ubangijin ka ya rubuta wanda yake da dole sun wani rajin da zai na tagawo za mu ɗaya da mutanen da suke da tsoron Allah a nan duniya ba da zalimi da biya musiya za mu bar zalimai dai suna kurfana a cikin wuta dole ne mu bana da wuta alhamdulillah na ai da ba a cikin ruwa ko na kalama shi ko shi ya kamata kuma da shi gida da kuɗi alhamdulillah zan yi karatu da za a faru ba da shi Allah ya yarda Allah ya ba mu ana rayuwa ko sai mu dasa abin da muka karanta dai Allah ya ba mu kada ba da kuma kuma Allah ya ba mu dama ya shi ne yi wa addu'a ya kama tsoron lafiya a Najeriya wannan wasu da suke faruwa daga Allah ya kama a nan su
Allah ya saka.